farkon abin da zai sa mutum ya kaunace ta koyi abin nan zai na farko tana da haƙƙi ko yana da haƙƙin cewa shi musulmi ne, dole a kaunace shi, a kaunar wannan tana kuma idan ya zamanto ma akasin jinsi ne to akwai wannan kaunar kuma wanda dalili kenan da zai sa za ga cewa magabata na kwarai suke cewa idan mutum zai aurar da yarsa ya aura wa mutum wato mai takawa, domin idan ya kaunace ta zai girmama ta, idan kuma ya zamanto ya baya sha'awarta zai ji cewa ba zai wulakanta ta ba. Batar Qais ibn Thabit ibn Shammas wanda a cikin hadisin shine aka kafa misali hadisin khul'i, ta ce ya Rasulullahi, Thabit mijinta kenan, ba na wato tuhumarsa wajen fi dinin wala khuluq, addininsa kuwa walakin akrahu kufra ba da iman, kawai ba abinda ne ya janyo mun kawai matsala da shi butulci ne nake gudu kan zo butulci masa, amma bana tuhumar halayensa, bana tuhumar addininsa. Wato mai addini ne kuma halayyarsa tana da kyau, wato wannan amma wani dalili ne janyo take ganin cewa ya kamata su rabu, wato amma ƙaunarsa wannan shine bambancin abin da yake faruwa yanzu. Amma yanzu idan ya zamanto akwai wannan abin to gaba ce take shiga, batanci ne ke shiga. Shi yasa za ga cewa wato yanayin yanda ana ta kukan yawan saki yawan lalacewar aure ko yawan tabarbarya, kuma idan ya faru din za ga gaba ce take kulluwa, ba wai gaba ce take kulluwa ba, gaba ce ake kullata da gangan. Gabar kuma za ga cewa ta wuce, za ga wani wata za ga ta kulla gaba tsakanin 'ya'ya da ubansu, wanda na sani yanzu za ga cewa ta kulla cewa babban dan ya fi shekara 23 yanzu, amma idan da uban zai zo za su wuce zai bangaje uban, kuma ita uwa ce take tsawara shi, alhalin ma ta fita har ta je ta yi aure a wani gida, to amma ta ɗora wannan dan akan wannan, kaga wannan babu yanda za a iya zamanto ya rayuwa sadidiya, saboda ya taso ne a cikin wato cikin gaba, wanda ko ya taso a cikin gaba ba zai rayuwa sadidiya, musamman kuma ya yi gaba da wani wanda yake mai daraja na farko kusa. To ko da ma gabar wanda ya zamanto ba wai na kusa bane, ai shine suke bada misali wata da take son ta nuna mutane illar gaba din a cikin ɗaya daga cikin malamai, sai ta ce wa yara gaba daya, ta ce wa yaran don su fahimci wato munin al'amarin, sai ta ce wa yaran gaba ɗaya kowa ya su dankalin tura da muka sani dankali su zo su sa a cikin jakar su ta makaranta, saboda haka suka sa kayan dankali yanda idan kwana ɗaya biyu babu iska babu waye sai ya fara ribiya, kuma da sharaɗin jakar kowa ya cire, haka mutum zai ɗauko wannan jakar da dankalin, akwai mai guda 4 akwai mai guda 5, sai bayan sati ɗaya dankalin nan ya riɓe, warinsa ya isa doyinsa, haka kuma aka ce dole sai mutum ya zo da shi makaranta, haka su zo su koma wato tashin hankalin warin da waɗannan abubuwa. To shi ne take kwatanta mu suke cewa kamar haka gaba take, gwargwadon yawan da mutum ya ɗauka dankalin da ya ɗauka guda ɗaya zai riɓe a cikin zuciyar, saboda da mutum ya ga wannan wanda yake so sai ya ji wannan abin ya tuko masa, to wannan tukowar daidai yake da wannan warin da yake ji, sai ya zamanto ya tafi gida yana ta tunanin wancan yana gaba da shi, ya dawo yana tunanin wannan gabar, sai ya zamanto haka zai zo. To akwai wanda gabar misali yanayin yanda maimakon ya zamanto a yada assalam, shi ne abinda manzo Allah sai ya ce afshu salama bainakum, mutum ya yada salam aminci da kaunar juna tsakani, to sai ya zamanto waɗansu kuma abinda suke yadawa ci gaba, waɗansu zai mutum zai iya musu uzuri saboda haka suka taso, su ma haka aka tarbiyyantar da su a gaba, yawa to waɗannan ba za su iya amfanar da al'umma ba, duk wanda ya zamanto da gaba ya zamanto aka tarbiyyantar da shi ya taso a kai, to ba zai iya amfanar da al'umma ba, zai iya kokarinsa amma ba zai iya zamantowa ya yada alkhairi ba, saboda haka dole mutum sai ya tarbiyyantar da yaransu. A nan nake na bada wannan labarin na wannan wato mutane guda biyu, da manomi da makiyayi, ko wannan shirin ne muka bada labarin ko, to waɗansu ne makota ne dai guda biyu, amma ba wannan shirin ba, wani shiri ne wanda wannan shekarar ne, yawa to sai ya zamanto suna makotaka da juna, shi wannan makiyayi ne wannan kuma manomi, to a ka'idar manomi yakan ajiye karnuka manya, wannan shirin kan tabban ɗaya daga cikin shirye, to wannan manomin sai zamanto makiyayin ya yi mar magana, ce wannan karnukan naka ga su manya ne irin abin nan kuma suna cinye min ƙananan dabbobi na, zo su karkashe su,
yayi mar magana abin bai yi ba, sai tafi wajen alkali. To da ya je wajen alkalin sai ya ce mar to na yanke maka hukunci yanzu zan kulla muku gaba ta har abada, amma maimakon wannan in baka wata shawara wannan da aka dauka. Ya ce ya yadda zai dauka. Ya tafi ya gaya mar. To shi makiyayin da ya zo sai ya aiwatar da wannan shawara alkalin. Ana yi mar haihuwan kananan wato yan dabbobinsa, ragunansa da waye, sai ya dau guda biyu sai je kai wa 'ya'yan wannan manomi. Sai ce wannan dan kawa ne, wannan kuma dan kawa ne, dan su ma su rinka kiwo, kasan yara da san irin waɗannan kananan. Saboda haka shi kuma da aka bashi haka dan yaransa sai ya zamanto sai ya daura karnukansa. Shikenan da ya daura karnukansa shikenan dabbobin nan na girma, suna girma, yara suna son su sai ya zamanto alaka ta da kullu. Saboda nuna kaunarsa da yayi ga yaran sai ya zamanto shi ma wani lokaci kayan amfanin gona da waɗansu abubuwan sai tura masa, shi ma sai turo mar kwai da nono da waye sai tura mar. Shikenan sai zamanto kuma an zamanto da an ɗaura karnuka sannan kuma an samu yan uwanta. Wani lokaci da yawa abinda mutum yake bukata kenan, amma yayin da ya zamanto ya tarbiyyantar da mutane akan gaba sai zamanto ba za a yi ba. To mafi kuma muhimmancin abu shine ya zamanto tsakanin ma'aurata. Saboda wannan kewayen da muka yi magana ko marahil, wato matakai, stages na soyayya din nan wanda suna da muhimmanci. A wancan shirin mun yi bayanin su har guda 6, wanda kuma a cikin littafin nan ma akwai bayanin su dogo wanda mutum zai iya wato gane su. Haka ne, wanda matakan kamar yadda wancan shirin muka faɗa, wanda a harshen larabci na farko shine abin da ake kira injizab, wato kamar a ce magana ɗisu. Sannan akwai mataki na biyu shine tafahum, ma'ana abu na biyu shine tsakanin abin da yake faruwa tsakanin wanda mutum yake aura. Na farko shine magana ɗisu, na biyun shine a samu fahimtar juna, na uku shine ya zamo an samu abin da haɗewar juna, na hudu shine ya zamo an saba da juna ɗin, na biyar kuma ya zamo mana ana yin kwatanci, mana ya zamo ana kwatanta juna da waɗansu daban. Sannan sai na ƙarshe wanda aka yi bayani shine ficewa, wato huruci kenan. Waɗannan su ne matakan da aka yi bayanin su a wancan shirin. Idan ana maganar abin da ya sa waɗannan matakin suke da muhimmanci a wato tsarin soyayya shine kasancewar alkawarin Allah ne. Duk abin da ya fara zai hau sama zai sauko. Shi yasa ko tarihi za ga an ce maka the beginning ko evolution, farawa kenan, daga nan sai a je peak kololuwa, daga nan kuma sai a sauko. Kamar yadda mutum za a haife shi yana karami ya zama to yi karfi, daga nan kuma ya koma baf. Wannan ka'ida ce ta rayuwa. Haka kuma rayuwar soyayyar ita ma ta aure take, za ta fara da karfinta da karsashinta da waye dinta, daga nan kuma abin sai ya zama to yana yin kasa har ya zama to ya disa shi, ya dakushe, ya salanci. To waɗannan abubuwan su ne abubuwan da aka ambata. Misali na farko wanda injizab din shine wato za ga cewa a lokacin da ya ganta ta gan shi sai ya zamanto baya iya bacci, so yake ya ganta, tunaninta yake yi kullum, maganarta ita ma maganarsa da waɗannan abubuwan, a daina tunanin komai sai ita. To wannan injizab an haɗu kenan lokacin da aka haɗu, wanda shine yawanci turanci za a ce ya fell in love, ya wato ya fada cikin soyayya, ya kamu da soyayya, ya fada ko irin wannan dai, ko soyayya ta kama shi. Misali waqa fil hubb, kamar yadda suke faɗa da larabci, shaghafahu hubb, da waɗannan abubuwan wanda wani abu ne da wani lokaci mutum ba ma a shirye yake ba, kawai sai dai je kasa gane wai me dalilin da yasa a zo a yi ta tambaya wai wani me ya same shi ne, wannan yarinyar fa ta shaƙe mar wuya, ko kuma shi ya shaƙe mata wuya, haka dai duk sun shashaƙe wa juna wuya. To wannan injizab din za a ga cewa a cikin wato kamar yadda aka yi bayani a wancan littafin na yaren soyayya, za a ga cewa wannan lokacin idan mutum rufe yake, kuma shi ne ya zo a cikin ɗaya daga cikin athar na ɗaya daga cikin waɗansu sun danganta shi Abu Darda, hubbuka shay'i yu'mi wa yusir. Wato idan ka a wannan matakin sai mutum ya kurumci, ya makanci. Inda za ka ce mar wannan abin da kake gani fa ba daidai ba ne fa, ka ganta tana da kaza da kaza da ba zai gani ba. Duk yanayin yadda za ka so ka bayyana aibin wancan wanda zai zaman to ya ja da baya ba zai gani ba. Sai a yi ta rigima, a shi dai kawai
a so a raba ba zai zama rabu rabuwar take ba ta rabu idan ya zo zai kwanta sai ya ga hotonta ko da babu hoton ita ma za ta kwanta haka za ta to tunanin abu guda ɗayan sai ya zama to wannan injizab wato ya jayu ya karkata ya abin nan ya ruku kamar an rike mar wuya ba ya rasa yadda zai fi ma ba zai shi ne aka yi kamar magana ɗaya so kamar mayan karfe kaga inda aka samu mayan karfe to karfe dole tare da karfe dole ba yanda zai wato an fusgo zuciya an fusgo shi babu yanda zai to idan ya zo wannan matakin sai ya rinka ganin cewa to yaya zai yi ya fahimci wancan fahimta abin da ake nufi da fahimta ba wai abin da kokari zai yi ina ne gidansu haka kokari yake ya san take su waye yan uwanta yaya kuma waye a cikin yayyanta kaza da kaza su waye kannanta su waye kuma suke kaunarta kuma ina da ina take zuwa me da me take sawa ko shi ma sai a fara kokarin a san shi dan gidan waye yan uwansa to a yan uwan nasa ma idan ya dan fara rabawa kasan irin na yin shi namiji ne haka zai dan fara zuwa zaka ko kamar yadda muke faɗa a cikin shirin ko da bai iya wasa da yara ba za ga ya fara kokarin kai wannan yara sai ga yana dan sayan alawa ko da ba mai kyauta bane sai ga ya koyi kyauta ko da ba mai tsafta bane sai ga ya fara koyan tsafta saboda yana tunanin waye a cikin danginta zai zo ya taimaka masa wajen wato ya ko zuciyarta ya zamanto tare da shi haka ita ma za ga tana yin a makaranta ne a waye tana kokarin ta san suwaye abokansa kuma abokan nasa suwaye suka tsane ta don ta tsane su suwaye za su suke kaunarta domin ita ma ta ƙara kaunar su wannan fahimtar kenan wato mutum ya iya gane yaya mutum yake tafiyar da rayuwarsa kaga sabanin wancan kawai ya kamu ne amma wannan wato akwai ilimi a ciki ya tara ilimi ya ji ya koyi ilimin cewa ya fahimci wancan ɗaya bangaren shi ne bambancin wancan ido a rufe yake wannan kuma kokarin ilimin gano me abubuwan da za su ƙara sawa ya ƙara ƙaunar ta ko kuma shi ita ta ƙara ƙaunarsa cikin wannan mataki na biyu kenan akwai mataki na uku wanda shine irtibat din wato na haɗewar juna kusan kamar shine matakin aure ko ya zamo an haɗe ya zamo a lokacin a farkon aure za ga cewa a wannan matakin zai zamo ana mararin juna ana kuma kaddara juna a farko sannan kuma zai zamo an haɗu da juna ɗin an san kuma hakikanin juna ɗin ya yake a aikace ba wai kamar wancan ba shi wancan na biyun da aka yi bayani yanzu a nesa ne aka sani a nesa ne aka sani wannan kuwa kusa ne ƙwarai kuwa sannan kuma zai zama ana ƙaddara juna ɗin a farkon rayuwar aure zai zama ana yin ƙoƙarin biyan buƙatar juna duk abin da aka nema nan da nan take za a yi lokaci babu wani bata lokaci za ka ko ba shi da kuɗi ne za ga zai iya dan siyo nama shi yasa masu sai da kaji ko waɗannan abubuwan za ga cewa idan suka je sababbin unguwa suka kafa wannan irin kazar mai juya za ga suna cire ba saboda a wannan lokacin shi kokari yake yana kokarin ya burge ta zai tafi gida zai dan siyo wani abu ya dan rike ya kai saboda ya zamanto to wannan mataki ne na bajinta yana kokari ya nuna mata bajinta ya burge ta kuma idan da za ta ce da Allah ko shi ya ce da Allah ina son in na dawo kafin dawo da Allah ki dan dafa kaza ko shi idan ya zamanto ya ce yi min kaza za ga cewa zai taho da wannan abu sosai ba zai manta ba ita ma ba za ta manta wannan abun ba to idan ya zamanto a wannan lokacin akwai wannan mantuwar da waye to hakika akwai matsala a cikin auren ko kuma an fara shiga wani akwai matsala a wannan soyayyar inda ya zamanto farkon aure ne kuma ya zamanto akwai bai damu ba ya ki waɗannan abubuwan to akwai matsala ma'ana kenan wannan abin nan soyayyar ta dama kawai wani abu yake bukata amma a wannan matakin kamar yadda ibn al-qayyim yake faɗa a cikin littafin sarwatul muhibbin wanda mun yi bayanin sa a wancan farkon larabawa su suna da tunanin cewa idan ya zamanto an samu haɗewar juna an sadu da juna to wannan idan ka hal abu fasad to daga nan soyayyar sai kuma ta zamanto ta fara lalacewa wato soyayyar wato waccan soyayyar ta cewa ya zame ya kamu an shaƙe shi daga nan za ta kare to soyayyar kuma gaskiya sai ta fara ita kuma soyayyar gaskiya ita ce soyayyar da mutum shi yake yi da ni da abin nan ɗinsa irin soyayyar da yake wa 'ya'yansa ai mutum ba kamuwa yake da son ɗansa ba
ba zamiya yake ba shaƙe wuya yake da son ɗansa ba misali ko yarsa so ne wannan na sosai na sadaukarwa yawa kuma komai lalacewar ɗan nan ko mai rashin lafiyarsa ko mai kasancewar deformity ɗin da yake tare da wannan ɗan za ga cewa mutum yana son sa to wannan irtibat ne an haɗu a gurguje da gurguje muke yin magana to za ga an zo matakin kuma yau da gobe sai a saba wancan matakin na irtibat ɗin farko shine ake cewa amarya ba kya laifi ba ta yin laifi duk abin da ta yi daidai ne inda za ta zo ta lalata waɗansu abubuwan sai dai ya murmushi wannan ai ta yi abin nan to amma idan aka zo akwai lokacin da za a zo a saba matakin saba wannan wato yana da alaka ne da wanda kuma wannan fa ba wai mutum yana zaton cewa a'a wai ba zai yi bane a'a sai yayi sai an wuce wannan mutum sai yayi wannan mataki kamar matattakala ce dole sai ya hau kuma sai ya sako kamar yadda an haifi yaro zai girma ya balaga ya zamanto ya tsufa ya zo ya takwarkwashe haka shi ma zai to idan ya zo wannan matakin na sabawa yau da gobe sai a zamanto an saba an zama jiki shine za ta yi daurin kirji ta wuni a gida wata damu ba ka san ba wani abu za ta yi har a magana misali yanayin cewa za ta zamanto ta gina wa kanta ko shi ma ya gina wa kansa waɗansu tunaninnika a kanta ita ma ta gina wa kanta idan da za a ce misali je ka yi abu kaza ai ya dace a ce ka sa wance ta yi abu kaza shi ai na san ma ba za ta yi ba dalili saboda ya fara sawa yana ganin cewa wannan ita ce ɗabi'ata shi ma idan ya zo ai ba zai yi ba ki san shi ba wato kamar mutum yana bayyana a hakikanin yadda yake kenan a lokacin shi dan abokin zamansa ne yake gina wa kansa wani tunani a kansa wanda ba lalle ya zamanto wannan abin gaske ba ba lalle ya zamanto dan an tambaye shi zai ki ba lalle dama ba zai yi wannan abin ba amma haka kawai mutum zai yaddar wa kansa cewa wane abin da zai yi kenan kamar yana ganin kamar ya gama fahimtarsa tunda dama ya dauko ai yana kokarin fahimtarsa sai ya ce to na kai wani marhala na gama yanzu jami'a a kansa alhalin kuma yawanci kuskure saboda kuskuren dan adam ba lalle ka fahimce shi ba wani lokaci in bai gaya maka kansa ba ko kuma baka zauna ka yi nazari sosai akan me ɗabi'ar dan adam me yasa yake yin kaza ba to sai a gina wannan hukunci ai na san ma an tambaye shi ma ya kawo wannan sabulun ba zai kawo ba saboda haka ni ba zan ma tambaye shi ba